wayo ciyo bani takalmi Allah kai ciyo duci kallo Takon Saka season 2. Takon Saka sabon salo shi na muka ɗauka zo insha Allah. Ku jira domin ku ga action da bala'i da cin amana da yaudara da iskanci komi akwai ciki. Takon Saka ga darakta ne kuma kyamara. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barkatu muna ga muna mun to location mun to mu dan sabarbudo muku wato Takon Saka sabon salo. Ga mun ku saurare mu fa ga ridi fa. Ga jaruma mi da kike? gani sun kame ni sun daure ni Ga bas na macuci shi na wai zai daure ta. Wannan da kuke gani mai wadare ya ci yaudara mi wannan ta ci kuɗi na babu adadi. Ta ci kuɗin makamai. Ba ta ci kuɗi babu adadi ni kuma shi yasa ban iya kyale ta. ni dai taimaka Ke ni gara Dalilin da yasa kawai ba zan bayyana ki ba wallahi. To, dan